ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Jama'a, kamar yadda kuka gani a yau za mu muku bayani akan application wanda za su taimaki mutum wajen kare kansa daga cututtuka irin na zamani, balantana irin wannan cutar da take faruwa a wannan yanayi da muke ciki. Duk da dai an hana faɗin ta wannan cutar da take faruwa a wannan yanayi, za ga mutum an zauna a gida ba a fita. Kamar yanzu a ƙasar nan tamu, a irin su garin Kaduna, irin su Katsina, za ga ba a fita. Duk da mu yanzu a Kano za mu iya fita mu je ko ina, amma za ga a wasu garuruwan ko kuma wasu ƙasashen daban da suke faɗin duniya, za ga an hana mutum fita, ba za ka je ko ina ba, kana zaune a gida. To za mu faɗi applications da yawa wanda za su kare kanka, za ka taimaka ma wajen kare kanka daga irin wasu cututtukan. Amma ba ka da wannan cutar ta zamani, wasu cututtukan ma da za su iya shigar ka saboda zama ko yawan tunani ko wani waye. In kuma mutum misali ya saba da irin zuwa ya gyming ko kuma ya yi ball ko kuma ya motsa jiki, akwai application wanda mutum zai yi amfani da shi wajen ci gaba da irin wa'innan abubuwan. Yana zaune a gida zai yi amfani da shi wajen yin ci gaba da irin wannan motsa jikin nashi. Application da za su yi guiding ɗin mutum, za su taimaka wa mutum wajen yin training ɗin. In mutum ko irin mace mai ciki ko kuma namiji, ka saba zuwa gyming kana motsa jiki irin wanda zai tara ma ƙwanji ko kuma za ka motsa jikinka sosai, application ne wanda zai taimaka ma. Akwai bayani sosai a cikinsa. Yanzu idan mutum a misali yana so ya ɗauko wannan application ɗin, idan ya shiga Play Store, idan ka shiga Play Store a wayarka, in kana da Android ka shiga Play Store, za ka yi searching Live Fitness Group, zai kawo ma applications da dama duk waɗanda suka danganci wannan. Za ka zaɓi wanda kake so. In ka zaɓa za ka shiga, zai taimaka ma sosai da sosai wajen yadda za ka kare kanka. Akwai bayanai a cikinsa wanda za ka gani. Idan ma a misali mutum bayanin ko ya fi son shi da Hausa, za ka iya copy ɗin wannan abun ka je Google Translator ɗinka, sai ka yi searching, sai ka wannan ɗin, sai ka sa shi a ciki, zai fassara ma da Hausa da yaren da kake so. Duk wannan abun zai taimaka wa mutum. Idan ma mace ce mai ciki ko kuma mai jiki sosai, duk akwai yanda zai taimaka mata wajen yin, zai dinga taimakonta wajen motsa jikinta sosai da sosai. Idan ma budurwa ce ko matar aure ko kuma kai namiji, saurayi ko babban mutum, duk akwai yanda zai guiding ɗinsa wajen yin wannan. To bayan wannan application ɗin, akwai kuma wani application wanda shi kuma a misali yanzu za ka ga an yi gobara a gida ko kuma rashin lafiya, ko kuma mutum zai iya bugewa ya ji ciwo, ko kuma mutum zai yi accident, ko kuma dai wani abun, ko kuma mutum irin yana harkar girki a gida, mace ce za ta iya yankewa da wuƙa ko kuma wani abun da ya danganci wannan. Akwai application ɗin da za ka ɗauko wanda zai yi guiding ɗinka saboda yanayin zama da ake yanzu a gida. Zai yi guiding ɗinka yanda za ka kare kanka. Idan ma wannan abin ya same ka, za ka iya treating ɗin kanka da kanka ba tare da wata matsala ba. Idan ka shiga Google Store, akwai wani application wanda yake da suna First Aid. Idan kai searching First Aid, za ka gan shi. In ka shige shi, kai ɗauko shi, kai downloading ɗin shi, kana yin downloading ɗin shi ya sauka kan wayarka, in yana sauka kan wayarka, in ka shiga cikinsa, za ga bayanai sosai da sosai da alamomi, wanda in ka shiga alamomin irin, za ga alaman maciji da waye, duk dai ga su nan da dama. First Aid da yanda za ka kare kanka idan ka samu wata cuta ko kuma ka ji wani ciwo, duk zai taimaka ma sosai da sosai.